Barare. Allah taimake ka. Wayar da kenan? Muna nan. Ku zo ku kawo Daga shi, a daga shi. Ba ke da jackknife. Jiba, dan kuma ka je ka kallo. Ya hakuri. Akwai abu ne. wala ka shugaba na ko ke wanda ba duka ba ta bone ne akwai ta bone ba ta bone da gudu dakata sauri buɗe a buɗe ɗayan ya tafi da bone zo ka buɗe ɗayan ba ta buɗe ɗayan kamin gero ba gero ba gero akwai gero ma ku kuna gani ba? An gyara ne. Kun ga wanda muke ciki. To haka dan me mutum yayi wannan hikimar. A fahimta? Mutum ya irin wannan hikimar. Ka zo ka kama shi. Dan me ba zai ji haushin ka ba. Dan me ba zai ji haushin ka ba. Yayi wannan hikimar. Dan shinkafa ta fi waken daraja. To haka ya nuna ma shi wake dauko. Amma ga shinkafa ya dauko. An fahimta? Saboda wannan ba contraband bane, amma wannan contraband ce. Wannan shine bayani. This is not a contraband, while this is a contraband. Ofsa daga kanka. ka gani da So, you see another example? So all these bags, all of them they have cost. Just these are samples. This is what exactly is happening. So therefore, you don't expect somebody to be happy after all deploying all means of tricks, and yet they are uncovered. So you don't expect him to be happy with you. This is what is happening. Practically, we are seeing it. All these bags, we just pick them as sample from others. This is happening. While this is not a contraband, this is a contract. This can come through the legal route and pay duty, no problem. This cannot come through whether legal or illegal. It's a contraband, also, and it's an absolute instant prohibition. So these are the issues. We have seen for at least these two are enough example. Then the last, I think, is. Abu gado kenan? To ina zo min. Wuce? Wuce.